haba. Kiwon shata ta waka cewa kuɗi a kashe ku ta hanya mai kyau. Koko nawa? Wala an kashe su ta hanya mai kyau. Wannan ka wallahi Kai ne. ina ganin wani dan abu a Ah, wanda ya dan ban mamaki ba. kamar ya. Na ga wallahi a shekara da kyau a shi. Ni? Wallahi. Ai ni yanzu ka ɗaya Buhari wacce ta yi aure kwana samani da farko ni na ta ci. To ya hana ka Abin da aure. sa lokacin da ka tayan taiwon dawo ba nisa. Da ila. Noman rani ya cika. Ka gane ke da. Wallahi ka bari ne. To baban ta yace kuma gona. A to da ya ce ka koma gona a madadin ka tsaya sai an gama sai ka wuce da ita can. A higaci wai higaci ni dalle na higaci lalle a ci magana da hisa ne haka ne. In to sai an daura sai ku wuce tare da ita ka san dai bai cewa ba a zuwa da ita tun da shi ya ce mutum. Gaskiya ka amma yanzu dai abin ya zo da haka yawan ga su yanzu da auren gona. Auren gwandu. Yanzu ita maka soyayya ta yanzu halin su. Wallahi ba ka samu. A saboda mi? Ai yayin mutunci da duk an aure duk kowa ya an kame su. Ka ku ya karma zo nan fa. To sai a baka ya karama In ma majira ta da kuɗi